Kai, amma ke dai wallahi tallahi yanzu ban da soyayya ta ya za a ce kawai ina kwance ina bacci na mai daɗi ki wani zo ki taso da ki ce mutu ƙarfe 2 na dare wai in zo wai za mu fira. Mazarin soyayya akan ki na fara ta, rubi rawata 'yar yarinya akan ki na shirya ta, kunne shi ke sallah.